na saka gidan nan abu. What? Haba. Kai wallahi ni Najeriya ma barin ta zan yi na saka gidan nan abu. Malam me zafi haka? Kai baka ga zan dauki gidan nan in sa shi abu ba ai barin Najeriya ma zai. Malam gidan zaka sa abu ne? A'a. Idan za ka tani ka zo ka tani, idan ba za ka tani ba ka san naka gu. Kai ma ɗan ɗaci kai ne. Allah zo ne. Ku tafi mana. Malam. Kana yi ana guri ne, kai ya faru ne, Ina ruwanka? ni da ce ina ruwana, daga kiwo na da ka dabbobi na shi, kuma ka zo ka tare mana hanya. Ba za mu wuce ba kenan, ka ga su can su tsaya. Kaga kama mun mu. Kaga Kama me za? buɗa mun. Ni daga kiwo na da buɗa. me za? What? Wannan za mu To saka. ka ba za ka san? Buɗan kai dai kawai ka buɗa mun. Ka buɗa mun. Me za ka sa shi gini? Kai, gini fa, aradu. Ga amma fa kai sufari, wannan ai kai ne sufari ka. Kai, wannan Ka buɗa ma. Bari in buɗa ma. What? Ka bashi. Bari in tallafo mata. Maza ka saka shi. Yap. kai, aradu. Kai, aradu na gashi, aradu zo ka karɓe ni. Kai buɗa mun. Ana buɗa. Kai, aradu. Kai, wai kai. Kai, What? aradu. Ɗan Fulani. Ɗan Fulani. Ina jin ka. Wannan ginin. Ina jin ka na sheka faɗi kawai maganar ka. Kai, ni abin da nake Ni ba na ɗauko gidan nan na saka a nan. Amma kaga ya What? Yanzu ba zai ɗauko ba na yanzu gaskiya mai ɗauka wannan gini ya saka a cikin aradu wannan ba ƙaramin shin kai ba ne. Shin kai ne sosai. Kai ka taɓa gani an ɗauki irin gini irin wannan an sa a cikin buhu? To ko ba yanzu ba ɗan Fulani. Ko ba yanzu. Ina za ka kai shi? Sai na saka gidan nan a cikin buhu na tafi Amerika. Ko ba yanzu. Ka sa gida a cikin buhu? Sai na bin Najeriya. Aradu ni ba zan iya ba. Wannan abin ka je ka shi gaba da yi ni ba zan iya ba. Ba za ka iya. A ba zan iya ba. Alkurani ma bin ka zan yi. Aradu, Wallahi sai na bi ka. Aradu.